ne su burbuda zai yana da sako zai baku. To assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum masoya. Kamar yadda kuke gani muna cikin makaranta muna aiwatar da aiki ta gaba insha Allah. Wannan fasara wannan fim din zai zama fasara wannan fim din sunan shi Zarafi, kuma insha Allah yana tafi ranar Lahadi mai zuwa. Ranar Lahadi ina ganin zai zama nan ga wata ne ma. Wajen sabon wata kenan ko? Zai fada kan ina jin biyu ga sabon wata ne insha Allah. Biyu ga sabon wata ranar Lahadi insha Allah wannan fim zai fita, sunan shi Zarafi. Kamar yadda muka faɗa da mu insha Allah muna so mu dan sai ta harkokin yadda zai zama na kusan kowane mako za a samu sabon fasara insha Allah. Ku ci gaba da mana addu'a kuma ku ci gaba da kasancewa tare da Algaita Dub Studio masu burbudar fasara. So kun ji every week duk sati aiki zai ke fita insha Allah, kun ji daga bakin mai Algaita. Sunan aikin Zarafi, so ku saurara ku jira Zarafi insha Allah. Bangis ya ce great job. Mai su burbuda muna gaisuwa. Keep up the good work. Gaskiya kuna kokari, wannan aiki naku akwai wahala. Allah ya albarkaci nema. Amin Muhammad. Mamman ba za a ganka ba shigo. Keep up the good work. Kai yanzu dora ka Allah shi. Allah shi taimaka. Ismail ji ya juya fuska ko. Wannan gudu da yake yi. What is that? Oh my god. Ne wannan. Ga kuskus, ga awara. Wannan da gida ka wani. Ya zo da shi wannan. Ga wani. Wanda baka zo a mota ka dauko? Ina shi mota. Okay. Good job Algaita, ƙarshe ne a fannin fassara. Ja. Gaskiya dai na gama caji kai na gane Ja. my best food kawai. A haba dai. Na rantsa maka da Allah. Kuskus. Na ji wani ya mai shi yace gaba ɗaya kuma ya san ni ne. In dai ma wallahi Ismail akwai wani dambun kuskus da nake yi. In nayi da hanta wallahi sai ka ci dambun kuskus din nan. Amma ki irin wannan akin ce hanta ai na san adala. Da akwai dan tsoka ko. Mama. Ya Allah to yanzu za a ci abinci kiman nan. A ba ku me za a iya abin nan dai ba ku ne kuke bukatar abin nan. Let's In tashi ko? Ki an gama da kifo nan. Dan ka muku plan ne? Alright. Bye guys. Akwai Na gama shayi. aiki na for yau sai kuma next time. Thank you.